Ni fa ba, I don't have time. But Wai irin wai in zauna ina roƙon Allah ya bani miji ko wani abu. I don't have time for that. Mike, please come forward. Kin ci gidanku da wani muryarki kamar nura ya kai atika gidansu ku zo nan dan Allah hattara dai ar talakawa ce man kike ciwo ya fashe wanda ya gane akwai jahilci tare da ita ya mun like miji na gari ai abun roko ne a wajen Allah yo kana addu'a makadu da yankutumar uba ina ba kai ba kaji ja kamar sa tunani yo kai addu'ar mai aka kare wanda ya gane ba ta shiga islam ya baya yi min laikin ubangiji ya ce kurke ni na amsa maku shigiya me bakin kisu wanda ta bahi haushi ya min like to da ma ina za ki samu tamdin rokon Allah amna tabbata kina da tamdin rokon sorai kudi dan uban kirjalu an musu biyayya ya akai ciki kin zo kina raini da hanci kamar soyayyen bera why comment section no they get voice note idan baki rokon miji wetin kari you come halal match amma kuwa kina ruwa wallahi mu dai dole ne mu yi addu'ar samun miji na gari saboda ko kana da kyau ka kara da wanka hajiya that's the reason why I don't want listen in house a program she don't have time Allah ya kyauta warki baki da lokacin da zaki roki Allah fa ki kace wallahi shamsiya kin roke ni na soyayya da ke yafi sau uku wallahi gata kuwa har ta tsufa they always used to say calm down without a respect shegi ya jaka wato kin fi karfin kiroki Allah ya zaba miki miji kenan wato idan ya ga dama ya bakin kenan to Allah ya kyauta to fa mene ke da mun mutane an to abun har ya kai haka to Allah ya kyauta zaki ci kutumar ubaki Allah ya hadaki da dan iska tunda da baki rukun miji shogiya you don't have time when son baki da hankali ai miji na gari shi ne farin ciki rayuwa ja kawai wannan kuma wace amma dai kina shan wiwi ko to Allah ya saki gane miji na gwada haida bam arziki ne ai kuwa gashi tsufa ya faso miki zuma gashi dan kin zama babbar mace ai miji na gari abun roka ne kaga wata kuma jama'a me zan gani haka amma kina da time din zuwa hala just dey play na gaji da comments wallahi kaji wata yar kutumar ba wai bata roken Allah